Barkanku da warhaka, barkanku da wannan tasha tamu ta WD News Hausa, watan World Daily News Hausa. Wannan tasha ce da muke kawo muku labaran duniya, labaran gida da na ƙetare, labaran wasanni da labarukan nishaɗantarwa. Kar ku manta kuna tare da ni Zubair Ahmad Usman Don Zubs. Ga kanan labaran kai tsaye. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa sannan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP watan Atiku Abubakar a yau ne yake kalubalantar gwamnatin tarayya ta hanyar bijiro da hana zanga-zangar da matasa suke so su yi a 1 ga watan Agusta. Sannan an samu wasu 'yan ɓata garbanza sun shiga wata jami'a mai suna Tai Solaron University da ke jihar Ogun State. Sun shiga makarantar ne suka shiga bangaren mata, da is hostel ɗin mata, inda bangaren mata yake a makarantar, suka fito da yara guda biyu suka yi musu fyaɗe. Idan kuma muka tsallaka a ƙetare, a yau ne gwamnatin Faransa take kira da shugabancin jamhuriyar Nijar da su gaggauta sakin shugaban ƙasa Bazoum, saboda shugaban ƙasa ne wanda suka cire shi ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa watan Atiku Abubakar yana kira ga gwamnatin tarayya da ba daidai ba ne ba da suke so su hana zanga-zangar da matasa suke so su yi 1 ga watan Agusta. Ya ce a shekara ta 2012 lokacin da aka yi zanga-zanga lokacin gwamnatin Goodluck Jonathan Obele, ya ce su ne suka hassasa wannan zanga-zanga. Yanzu kuma ya zo lokacinsu, matasa suna so su yi zanga-zanga don saboda mafitarsu, amma suna so su hana matasan su yi wannan zanga-zanga. An samu wasu 'yan ɓata garbanza sun shiga wata jami'a mai suna Tai Solarin University da ke jihar Ogun State. Sun shiga ɓangaren mata watan hostel ɗin mata. Sun fito da wasu yara 'yan level 1 wata 'yan aji ɗaya, sun fito da su biyu suka kwace musu waya, sannan kuma suka fita da su gida mafi kusa da jami'ar suka wa yaran fyaɗe. Idan kuma muka tsallaka a ƙetare, mun ji cewa gwamnatin Faransa na kira ga shugabancin jamhuriyar Nijar da su gaggauta sakin shugaban ƙasa Bazoum, saboda shugaban ƙasa Bazoum sun kama shi ne ba bisa ƙa'ida ba, sun sauke shi ne da kan mulkinsa ba bisa ƙa'ida ba. Kuma wannan shugaban ƙasan ya yi shekara 1 kenan da kamu, ya yi shekara 1 kenan a gurinsu, saboda haka su gaggauta sakinsa. Kumanta kuna tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka watan WD News Hausa, World Daily News Hausa. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye a wayoyinku. Mun gode.